Sunana Nancy Habila. Ke mutum ne ce. Ni daga Nasarawa State. Wace karamar hukuma? Wamba local government. Gaskiya mun mai albarka ne zuwa gare ni. Domin abubuwan da ta mun gaskiya mutane da ba su iya yi ba. Bata waye ni ba ta doke ni ta sani a gidanta. Kuma na zo na da ita lafiya. Kuma ta mu abubuwa da dama, abinci, kayan sa, komai da komai tana bani. In fact har tana biya min kuɗin university na yanzu da nake Kano ina yi. A wace jami'a kike? Ina National Open University. Me ke karantawa? Tourism. Gaskiya ina jin farin ciki sosai. Domin nan mummy ta yi abubuwa da yawa. Ni Christian ita kuma musulma. Yawancin kowa a gidan nan musulmi, ni ne kawai Christian a gidan. Kuma ina zaune lafiya, mummy kuma ita albarka ne sosai. Allah ne kawai zai iya biya ta abubuwan da take ma mutane. Kuma addu'a na shine ni ma ina zo na samu in yi abubuwan da take yi. To ina roƙon wanda yake da shi ya taimaka ma wanda babu. Kuma wanda ma suke neman su samu Allah bude musu hanya domin su samu su taimaka ma mutanen da suke ba su da shi.